ta kai bina din bura. Ayo. Ita ma girka abinci. Wata dawo tun daga buredi na siyo don sha man fawon nan. Ai da tabara uku ba abin da zan ce ma da Allah ya saka da alheri. Billahi lazi shi ma ya bada gudunmawa. Factory setting zan mata dan bura uba na rantse ma da girman Allah. Wannan dan samun dan ihe na daɗi nake ji billahi lazi. Ciwon waya. Hello? Na'am ina jin ka, kana ina ne? Ga na ɗaki na ma ibo miki ruwan wanka kuma na siyo biredi da siga wanda zaki dan ci idan kin yi wanka. To ba wannan ba, saurayi ne yana zuwa nan da minti 15 dan Allah ka kinsa ka wuce, kaga yanzu ni gani nan ina dawowa gidan. Dan Allah ka shirya. To me yake nufi? Ai na ce muke yan kwana ne a nan ko? Kamar ya mun kuma buro uban za ka kwana a nan, da mun yi da kai ina fita wuri. Kai buro uba ce gani nan ina zuwa durin uwar za ka kwana a nan. A'a ni mana sai in kwanta a kasa ko kwanta a katifa ai. Okay, ina zuwa gidan gani nan. Wannan fa yar bala'i ce ina zuwa ban hada ina haɗu ma. Gashi na sha man fawa kutuma buro uba. Wannan fa yar bala'i ce. Kai na manta ta kai bina din buro. Ayo.